komai da ka gani lokaci, kuma idan mutum bai haƙuri ba bare samu abubuwan da ke so ba rayuwar shi. Ita rayuwar duniya kamar waka ne, za ka ga mawaƙi ya fara abu kamar wasa kamar hauka tun yana ana mishi dariya, so da ta hankali sai ka ga ya kai matakin da ba ma tunani zai iya kaiwa. Just look like kamar irin Hamisu Breaker, kamar su Raimina. Lokacin da Hamisu Breaker ya fara waka lokacin muna tayi da shi lokacin da ya kama yana faɗa mun cewa shi lokacin ya fara ne tun ana dariya ana cewa abun da yake shirme ne. Friends din zai a challenge about irin abun da yake haka. So one time kawai da ya ci gaba da yi ya sa himma akan abun da yake. Kwana ta yi sai ga shi kuma waɗanda suke kin waka na su suka kuma suna neman ta before ta blowing. Daga nan kuma da ya blow sai ko ina an san shi kuma wani shi. So that's life. Wanda baya san abun ka idan ka ci gaba da insha Allah shi da kai sai kuma koma ne masa. That's life. So that abun da shi ne duk abun da mutum ya sa a gaba ya dage yin Allah da zai achieve goals din shi. Stop.